uku. Wata rana kallonsa kawai ne ya mare ni. Har ya gama cin abincin nan muna aikin kallonsa har ya fita bai sani ba. Da wuri muka yi bacci da daddare saboda gajiyar hanya. Ba mu iya baccin safe ba da wuri muka farka. Bayan na yi da sallah asuba fitowa ne Rabi ta ce ina za ki da sassafen nan. Gidan nan ba a tashi da wuri. Ni dai kin san tun daga kallon wani fim ɗin Indiya naga suna exercise ni ma shikenan na koya. Kullum da safe haka nake ga sharabin ya zama idan ban yi ba bana jin daɗi. Sauri ta ce ayi lafiya wanke-wanke da shara ma ya ishe mu motsa jiki. Fitewa ne da tsangalalliyar rigata da gudun tsiya na fito kamar guguwa. 'Yan mazan gidan na gani suna ta motsa jiki suna tsalle da ɗan gudu a cikin katon gidan. Girman gidan ya isa ba sai an fita ba. Wani na hango cikin fararen kaya riga da wando. Kaya na motsa jiki yana ɗan gudu kaɗan. Ni kuwa na shararo da uban gudu na wuce shi kamar iska. Mamaki ne ya kama mazan gidan domin sun san kan matan gidan ba wacce take motsa jiki. Ni kuwa ban kula su ba idan na kwasa da gudu sai na kai ƙarshen gidan zan dawo. Na kai na dawo. Daga nan na da cikin mazan nan na fara tsalle-tsalle. Tsabar jin kansu babu wanda ya ko kalle ni. Kowa harkar gabansa yake yi. Su kirga suke yi suna 1, 2, 3, 4 da sauransu. Ni kuwa dan su ce ta gari ce sai ba na kirgawa sai dai na fara cewa subhanallahi 1, subhanallahi 2. Haka nake yi. Wani cikin mazan ne ya galla mu a rarar cewa wannan daga ina haka. Ko a dangin dan gari ban santa ba. Sauran suka ce ni ma haka yar kauye ce ko aiki ta zo yi oho. Fuad ne ya ja tsaki tare da komawa bangaren sa irin na dame shi din nan. Sai da na gaji sannan na koma cikin bangaren ne. Ɗakin mu na shiga na ce Saude rana ta yi ku zo mu je gaida masu gidan mu taya su aiki kar a gaba mu da tarbiyya. Rabu ta ce akwai masu aiki ba abin da za a ce mu. Na ce ba tarbiyya ba ce ka zo gidan mutane ka kwanta ko ba sa so ya kamata mu ɗan yi wani abu. Saude ta ce wallahi tsinke ba zan ɗauka ba duk wulakanta min da suke yi. Rabu ma ta ce ba aiki ne ka ni ba. Ni kuwa na ce zan yi ni dai. Ai ba ki da zuciya ke Saude. Ai ba ki da zuciya ne ke. Saude ta furta. Na ce ni ba abin da ya dame ni. Fitowa muka yi ne muka fara gaisarwa ta amsa da fara'a. Ta ce Rabi kun san ko ne ce ta ce Rabi kin san Abi yana gari ku je ku gaida su. To muka ce muka fito Rabi ta ce wannan gidan ko an gaishe su ba ruwan su ba su da mutunci. Ni ba zan bata lokaci na ba. Ita ma Saude ta ce ni ma haka wallahi. Ni kam na ce ki raka ni Rabi sai ki dinga tsayawa a waje ina gama sai mu fito. Haka kuwa aka yi muka tafi. Bangaren Abi muka fara zuwa Rabi ta buya daga waje. Ni kuma na shiga ciki a hankali. Sa'a na ce yana zaune a falo shi da wani abokinsa babban mutum suna magana akan siyasa. A hankali ne sallama cike da nutsuwa. Da ke maza ne a mutunce suka amsa min. Abi fari tas mai kama da fada ce ka raso mana. A gaban su na rubusa tare da gaishe suka amsa. Abi ya ce ne na ce ta yi baki ko su Rabu ne. Na furta ina Rabun ya tambaya na ce tana cikin gida bacci suke yi za su zo su yi ma godiya. Godiya ya bin na miƙe na fita. Amsa min yayyace ne na ta ce mun yi baki su Rabu ko? Ina furta ina su Rabun ya tambaya na ce tana gida bacci take yi za su zo su gaishe ka. Godiya ya min na mike na fita. Ina fitowa muka shiga bangaren matar da suke kira da Umma. Umma fara ce tas kamar Balarabiya suna mugun kama da Fuad. Ina shiga da fara'a sai na ganta a danin tana hada ti. Fuad na gani kwance a wata arniyar kujera 3-seater. Yana kwance ya mike. Tsoron shi ne ya kama ni saboda akwai kwarjini. Wani uban kamshi yake zuba sanye cikin tricota da t-shirt maroon. Yayi kyau yana uban sheki. Umma ce ta kalle da fara ta ce shigo mana bakuwa. A nitsa na karasa gabanta tare da rukusa har ƙasa na ce ina kwana. Lafiya alhamdulillah ya gajiya. Ina su Rabu fa. Karya ne wata na ce ba su tashi daga bacci ba. Idan sun tashi za su zo su ma su gaida ki. To na gode dattijuwar ta furta. A tsorace na koma gaban uban yanga da takama yana latsa waya.
Shi ma duka ne na ce ina kwana. Shiru ba amsa, na sake cewa ka tashi lafiya? Nan ma shiru. Na ce Allah ya sa ka yi ni cikin ƙoshin lafiya, Allah ya raba ka da duniya lafiya, ya sa ka mutu kana musulmi, Allah ya sa idan ka mutu ka kwanta a kabarinka. Allah ya sa a kabarinka ba kunama ko maciji wanda za su dinga galla maka cizo. Allah ya raba ka da kiyashin lahira da tururuwa tare da sauran lahira. Ka san sauran lahira shi ba malaria yake zuba mutum ba, kansa ce take kama mutum a kabari saboda gubar jikinsa. Fuad yana jin ta, dariya ta kama shi amma ya danne a basa da kyar. Ita kuwa Umma cewa ta tashi ki kyale wannan, ba kula ki zai yi ba, an gode. Mikewa ne na fita. Rabu ta ce kin gani na faɗa miki wallahi gidan nan ba su damu da gaisuwa ba, kina bata kanki lokaci a banza. Umma kuwa Fuad ta lullube ta faɗa, hawa abban muni, yanzu ka kyauta kenan, ni wallahi bana son wannan halin naka sam. A yi wa mutum shi da kirki ai arziki ne, ko mutuwa kai zaka samu yabo wajen mutane, amma kowa ya zo gidan nan sai ya tafi da sunanka a baki. Bana son iskanci wallahi. Mikewa yayi zaune ya ce Umma I'm sorry, idan ranki ya baci ni bana son magana ne, haka Allah ya yi ni. Ka dora kanka dai, gaskiya ka gyara. Shikenan zan gyara, ki hakuri, ya furta tare da mikewa ya isa dining din. Fadin wacce ake kira da mama na shiga, ita ma fad ɗinta sai wanda ya gani ya tsaru. Yan mata su na iski a bangaren sun sha gayu suna ta faman danna waya ma kama ka. Suna gani na suka fara tuntsira dariya, irin yar kauye din nan suna kuskus. Ko a jikina ni ba komai ke ba na haushi ba. Mama ce ta fito ta sha shadda tana wani taku daidai. Tunda ta gani take wani ɓata rai tana min kallon wulakanci da kaskanci. Har kasa na duka ta da gaisar da ita amma sai ta daka min sawa. Tashi ke bana son gaishe-gaishe nan naku na mutanen kauye. Ba abin da kuka sani sai gaisuwar jahilcin banza. Idan na sake ganin ki a faɗi na sai na sa an zane ki, shegun yara. In banda rashin mafaɗi, mu ba mu san ku ba, amma kun biyo wata kawa kun zo wajen dangi. To, kun zo wajen dangin Rabu ko? To kawar ta kuma ba mu da wata dangantaka kirki da ita. Daga an ga masu kuɗi sai a fara kalan dangi. Yan matan suka shege da dariya suna tafawa. Rabu tana daga wajen bakin kofa tana jin komai. Tana min Allah ya ƙara. Mikewa ne na fito, Rabu ta dinga min dariya amma ban kula ta ba. Kuma ko a jikina. Bangaren babbar su muka shiga uwar gida Momi, ita ma wasu 'yan mata da maza biya sashinta suna karyawa a dining. Sallama ne suka amsa, ko kallo na basu yi ba, na durkusa na gaishe su, amma da kyar Momi ta amsa tana wani ɓata rai. Sumi na muke na fito muka koma faɗin ne nan ƙauye. Abinda muke so shi muka karya da shi, muka goge bakinmu da tsokar nama. Bayan mun yi wanka mun ci kwalliyar mu ta mutanen ƙauye, na samu ne na ce dan Allah dan ara min wayar ki zan kira iyata na faɗa mata mun iso lafiya. Ne ta ce rufa mun asiri, baki ji sunana ba ne nan ƙauye? Ai ni tsoron waya nake yi, ban taɓa siye ba, an siya min ma na ki karba, haka kawai ni tsoronta nake ji. Dariya muka yi. Ne ta ce jeki bangaren Umma, ita ce kaɗai mai mutunci a gidan nan, ita za ta ara miki wayarki ki kira babar taki. To na furta muka tafi tare da Rabi da Saude. Shiga bangaren Umma muka yi, muka iske ta sha wata Arabian gown ta manyan mata masu ji da kansu, sheki take yi. Fuad ne ya shigo cikin wani ɗanyen yadi brown, ba karamin kyau yayi ba. Agogon shafur, takalminsa kam irin half cover din nan ne mai arnan kyau. Da alama unguwa za su fita. Idanuwansu masu mugun kyau ya zuba cikin nawa. Nan take wani tsoron sai sake kama ni, da sauri na janye ido na ta da furta sannu oga. Dan na rude sai na kasa tambayar abin da ya kawo ni. Kawai na ce sai an jiman ku. Muka yi waje a tsorace. Fuad ne ya kalli Umman sai ya ce Umma wannan ba yan uwan Abi bane. Rabu ce yar uwar Rabu ce tare da kabayenta su biyu, cewar Umma. Amma ana kallon suna yawa gidan nan daga tsaman kaya. Ni wallahi idan na gan su amai ne ke taso mu. Ko a sallame su koma a ƙauye? Ni dai a sallame su koma ƙauye, zuciyata tashi take idan na gan su. To, mutan ƙauye ya za ka yi da su idan za su tafi? Yaran nan mata ba za su ba su kwancen kaya ba.
Umma ni ba na son ina girmawa a gidan nan, ina ganin kazamai suna mana yawo a gida. Ga kuɗi a ɗinka musu sababbin kaya. Murmushi Umma ta ce to sannan Alhaji mai kuɗi. Murmushi ya yi ta karɓi kuɗin ta zuba a jakarta suka fita. A cikin 'yan matan Umma ta kira wuka Khalisat saboda ta ga ta dan fisa hankali. Kuɗin ta mika mata masu yawa. Ta ce gashin jiyayen ku. Direba ya kai ki shopping mall ki siyo yaran nan da suka zo kaya. Ko kala shida ne. A kai a ɗinka musu ki karɓi wannan nasin da suka zo da shi ki zuba a shara. Khalisat ta ce oke Umma da lafiya. Fuad wanda tuni ma ya shiga rantsatsiyar motarsa direba ya tuka su suka fita. Ni kuwa ne na kalla na ce ne wannan wani aiki za mu yi miki ne? Yayin ta ce duk yan aiki ne ke yi ba abin da zaki sai dai ku ci ku sha ku huta. Na riga na saba da yin aiki duk jiki na ciwo yake yi saboda ban yi aiki ba. Bangaren mu na koma na shiga cikin yan aikin gidan muka gyara bangaren tare suna koya min yadda ake amfani da kayan aikin yan gayu. Har girki ina kicin din na taya su suka yi. Cikin sanar suna cewa Fuad bangaren sa yayi da amma ya ce baya so muna shiga masa bangare mu dinga faɗa wa kannansa su za su riga gyara mishi. Ga su yan matan ba su da mutunci. Cikin su wata dattijuwa ta ce cap ai wallahi in dai ba da kansa ya faɗa musu ba ba za mu faɗa ba sai su zage ka duk girmanka. Ina jin su na ce ni zan je na gyara masa kafin ya dawo na gyara na gudu ko kuma sai ku ce kanwarsa ce ta gyara. Yan aiki suka ce ke wannan fa bai san mutunci ba wallahi in ya kama ki a bangaren sa sai ya ci mutuncin ki. Na ce ni ina ruwa na. Ni wani cin mutunci yana bani haushi ne shi ya ga duhu. Jikina ciwo yake yi aiki nake neman yi. To ki yi sauri karfe 4 zuwa 5 yake dawowa daga ofis. Cikin an aikin tasu wata taraka ni bangaren sa. Subhanallah ban taba ganin haduwa irin ta bangaren Fuad ba. Aljannar duniya. Sai dai ya dan yi kura saboda ba kullun ake gyara mishi ba. Komai nashi ba irin na sauran bane, nashi na daban ne. Ta asubu da taraka na gurguje ta nuna min komai da yanda ake amfani da shi ta fice. Bedroom ɗinsa na hawo gyara mishi. Da yake gadon irin mai tayan nan ne, sai kankanin lokaci na canja mishi wajen zama yanda zai yi kyau. Ba karamin kiyaye ba, ni kana ban san na iya gyara ba sai yau. Kayan shi ma da aka karbo daga wanki sai da na shirya komai na gyara su yanda ya dace. Sai da na gyara komai har kudaden da na gani masu uban yawa a kasan fulo na maida su yanda na gansu. Kayan gamshi da aka nuna min na saka kala-kala tare da kunna AC. Na shiga toilet nan ma na ci uban gyara. Abin nawa har ya wuce gona da iri kamar mai aljanu haka na dinga dirje ko ina. Sai da ya dinga sheki yana daukan ido. Sannan na shirya kayan wankansa na saka abin kamshi na fito. Falon shi na gyara su ma kujerun na canja musu tsari kamar wata wacce ta taso a birni. Kicin da ko ina lungu da sako ya sha gyara. Nan ma kalar kamshin shi daban na kulle ko ina tare da kunna AC. Na fito da sauri, ina fitowa na hango shi da direba sun fito da ledoji a hannunsa yana tafiya cike da isa. Da sauri na fara gudun buya kar ya ganni. Na fito daga bangaren sa. Ganin zai tarfa ni sai na fada bayan fulawa da ke jikin bangaren sa. Zuwa ya ta kusa da ni zai wuce. Sai ji ne ya ce ta abin da na rasa a bangare na ke ce. Baki na bude cike da tsoro na miƙe nan take da gudu na koma bangaren ne. To masu sauraro, anan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Alim nake cewa ayi saurare lafiya. Assalamu